albarkaci abu, kin ga Allah ya albarkaci abin ta ci da ƴaƴanta kuma sannan ta ƙara kuma kasuwa ta sau dan waken ta zo ta toya kosan ta in kuka take ta so biyar ta kai biyar ta ishe ta kuma ciki za ta samu riba da za ta yi kin ga ba abin da za ta yi sai ta yi ma gwamnati adda. Matan wa'anda muka ba gaskiya kamar irin masu kosai bakin hanya ko da masu sana'a cikin gida ko lokacin da muke warewa kamar ranar lahadi ko asabar mukan yi kewaye mu ga shin matan nan shin mun bar su kudin nan sana'an nan suke ko ko su kasa suke su ci gaskiya za ki ga ko da an cinye kalilan ne kamar yadda kika san dai iya mace da tattali gaskiya iyayen mu suna kokari wurin tattala kudin nan. Suna ma wannan gwamnatin addu'a kin ga dama abin da ake so yau dan adam in ka kyautata mashi ya kasance ya ji daɗin abu kuma ya yi godiya kan al'amuran da ake mashi cikin ikon Allah matan nan suna addu'a kuma addu'a nan tana isa saboda haka muna so godiya da abin da suke mana addu'a. Shi gwamnan zuciya shi yana so ya gina matan kuma yana yayi mu ne shaida tun da yayi kansu da kungiyar nan saboda haka kin ga wani abu ne wanda za mu yi ma Allah gaskiya suna alfada suna godiya sosai kuma suna godiya ga gwamnati suna mata addu'a wanda addu'a nan har yana shafan mu shi yasa muke zaune lafiya yasa addu'a ya mata lafiya to gaskiya suna karuwa sosai muna godiya da irin yadda